danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Me ya faru ne baby na garin kyabaci, waye ne ya tafa min ke? Kai ne ka bata min rai. Ni kuma baby, mene da na bata miki rai? Tintin da kake cewa za ka canza mu waya, za ka canza mu waya, amma har yanzu ka gagara ka canza mu waya din. Wai dama hakan haka ne shine kika fata ranki ba? To ki kwantar da hankalin ki, yau nan zan kai ki kamfanin Anas Magu ki zaɓi kalan wayan da kike so. Yanzu mu je ki shiga mota an kai ki zaɓi kalan wayan da kike so. Har na ji son ka yare da karuwa a raina. Ga motan can, mu je ki shiga mota. Ha'a, kai ne ka ce za ka kai ni kamfanin Anas Magu kuma ya ka kawo ni nan ina ne? Nan? Hakina ne. To kai da ka ce za ka kai ni kamfanin Anas Magu ya ka kawo ni nan kuma? To ai daga nan ne za mu wuce kamfanin Anas Magun. In kin biya min bukata ta. Ban gane abin da kace nufi ba. Karuwa ka maida ni ko mene? Kin ga abin nan fa ki taimake ni in taimake ki. Ba kowa cikin ɗakin nan daga ni sai ke. Amma na yi da na san yadda da na yi da kai, ashe kai dan iska ne ban sani ba.